ce wannan sako da yara da aka yi muna gode ma Allah, addu'a ce a koda yaushe da muke ta yi, wanda ba za mu kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da yi. Sannan muna kira ga gwamnati da babban murya a koda yaushe ba za mu fasa yin wannan kiran ba, da ta juyo kan abin da ke faruwa yankin ba tsarin. An ce an kawo sojoji a garin a ciki, amma har yanzu sojoji an kira su an ce masu su zo ga 'yan ta'addan da sun zo su ce ba a ba su kuɗi ba. Saboda yanzu ka je garin ba tsari in ka sojoji kai kanka hankalin ka tashi ba, amma da mamaki sai ka ji 'yan ta'adda sun zo sun yi ta'addanci kuma sun tafi ba tare da jami'an tsaro sun je wurin ba har su koro. Don haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya waiwayo, in ma ana gaya mashi wani abu ya waiwayo ya ji kiran ne talakawa ke cewa talakawa nan wasu suka zaɓe shi. Yanzu ba ma ta abin da za su ci ba suke yi, a'a ta rayukansu su tsira da rayukansu, kuma tsaro yana hannun gwamnati, babu mai makamin da zai iya kare kanshi. Mu iyakanmu addu'a ne, amma muna kira ga gwamnati da ta waiwayo ta ji tsoron Allah, ta tunawa akwai ranar da za su tashi gaban Allah su ma Allah bayani akan rayukan da aka kashe ba tare da sun gani ba. To akwai wani kira ko shawara da za ka yi ma al'umma domin ganin cewa sun fara ɗaukar doka a hannunsu? Ni kira na ga al'umma da su zama cewa kowa ya zama security kanshi. Bai yiwa a ce sai gwamnati, saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Bai yiwa gwamnati ita kaɗai za ta yi rawar ta gama. Mu ma akwai kokarin da al'umma za su taka, musamman idan ka gama ko fuska ko ka ga wani abu wanda baka yarda da shi ba, akwai jami'an tsaro wanda za ka saurin gaya masu ka ankarar da su domin su gaggawa kawo ɗauki ga jama'a. Sannan babban kira kuma shine addu'a dai da muke yi, kada mu fasa mu ci gaba da yin addu'a, saboda ita addu'a ba abin da ya gagare ta.